Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa ma'abota wannan channel mai albarka, ina yau kuwa fata alkhairi. Kuma ina mai farin cikin sanar da ku cewa wannan shine bidiyon da kowa yake bukata ya san yadda ake rajista da 5 billion sales. Insha Allah A to Z za mu bayyana dukkan abin da ake bukata a cikin wannan bidiyo. Na farko mutane suna so san ya ake rajista. Na biyu suna so san in sun yi rajista ya za a yi su kwafi link ɗinsu su tura ma wani. Ka kwantar da hankalinka a cikin wannan bidiyo duka za a nuna. Ina ganin duk abin da ya shige muku kai a cikin wannan rajista na 5 billion sales ɗin insha Allah za ku gani. Kada ka yi wasa da damar da duk ta zo a gare ka a lokacinka. Wannan fili ne ba kuɗi za ka sa ka yi rajista ba. Sun riga sun gama tsare-tsarensu da gwaje-gwajensu akan su yanzu mutanen su ɗaya shigo a fara aiki in Allah ya yarda. Ba abu ne na kuɗi ba. Amma kwatankwacin shi kamar Jaya Lifestyle amma kuma Jaya Lifestyle ya fi shi. Sai dai kowane abu yana zuwa da nashi tagomashin Ubangiji Allah ya sa mu ci amfanin wannan abun amin ya rabbi. Za mu shiga ciki domin fara yin rajista. Da farko dai idan an tura maka da link mun san cewa za ka gan shi kamar haka. Kamar wannan da kuke gani link ne wannan, sai ka danna kamar yadda kuke gani ga link din sai ka danna haka. Yanzu za mu fara rajista. Sai ka kwantar da hankalinka ga yadda ake rajista. Idan ka danna link zai buɗe ma wannan site kamar haka, kamar yadda kuke gani. Yana nuno ma haka me za ka fara yi idan ka danna link din. Za ku danna wannan alama kamar yadda kuke gani. Kuna danna sai ku taɓa register now. Kuna danna register now zai bayyana muku pejin da za ku yi rajista kamar haka. Da farko za ku tarar da wanda ya gayyato ku kamar yadda Jaya Lifestyle yake nuna muku. Kun gani? Sunan wanda ya gayyato ku za ku gan shi kamar haka, ba a canza shi. Kun gani? Sai mu fara da creating din username namu na kanmu kamar yadda kuke gani. Bari in ce zan yi wa ƙaina musamman. Afwan. Kamar yadda kuke gani na sa Usman Kebbi. Sai yanzu sunan shi sai ka fara rubuta sunanka full name naka. Kowa shi ma kamar yadda kuka sani kowa ya sa sunan shi cikakke kada ya sa abin da ba daidai ba. Sai mu sa. Sai ka sa last name ɗinka. Kamar yadda kuke gani dama already ga mu a Najeriya muke sai ka zaɓi city naka. Kun gani ni yanzu already ina tare da first code ɗin to amma saboda ina so nuna mutane yadda ake ganin shi yanzu zan rubuta city ɗin kamar yadda kuke gani birnin Kebbi. Address ɗinmu sai mu rubuta shi ma za ka iya sawa naka irin local government naka birnin Kebbi. Ina cikin birnin Kebbi. Kun gani? Haka na sa. Sai ka zo zip code ɗin nan mutane ba su san meye shi ba. Kun ga na ga namu na birnin Kebbi nan. Na Kebbi kenan. Idan kai ɗan Kebbi ne birnin Kebbi gashi za ka saka nan. Kowane state kake za ka yi sacin ɗin nagarin kuma zan nuna yadda ake sa wannan zip code ɗin. Yanzu ni misali a ce ban san nagarinmu ba ya zan yi. Kawai zan fito kamar haka kamar yadda kuke gani. Za ka fito kamar haka. Sai ka je cikin browser ka. Yanzu gashi zan shiga cikin browser na misali zan shiga nan. Sai ku ɗan jira ku ga yadda zan yi sacin wannan zip code ɗin. Sai in zo nan gurin da ake sacin kamar yadda kuke gani. Sai in rubuta in ce Kebbi. Kun gani? Sai in sa zip code. Kun gani? Kun ga shi an bayyana min Kebbi zip code. Kana sawa sai ka yi sacin kamar yadda kuke gani. Kana sacin kowane gari kake za a bayyana ma. Kun ga shi birnin Kebbi. Ga su nan ku sai in ɗauki nambobin nan kamar yadda kuke gani sai in danne wannan nambobin tunda an ce shine na Kebbi. Kun gani? Ga na birnin Kebbi nan. Kun ga ana bayyana maka na state sai in yi kwafi. Shi ne yadda za ka yi sacin nagarinku ko Katsina ne ko Sokoto ne ko Jos ne ko Ibadan ko local government ɗinku ne za ka iya sawa. Ko birnin Kebbi na sa za a bani. Kun ga na kwafi sai in yi minimizing in koma cikin site ɗin. Sai in zo nan in danne da yatsana sai in posting ɗin shi. In ma bai bani ba kun ga bai bani dama in posting ɗin shi ba ko? Ga shi nan in kun gani ko? Ga shi na sa. Yanzu na sa postcode ɗina. Yanzu sai in rubuta email ɗina. Kun ga na sa email ɗina sai in ƙara confirm email. Email ɗin da na sa a nan sama shi zan maimaita a nan. Kun gani? Kun gani? Kowa sai ya kiyaye ɗaya bayan ɗaya abun baya da wuya. Sai yanzu in sa number waya na kamar haka. Kun ga can yana da +234 sai ka bar shi a haka ba sai ka sa 0 ba. 81 kamar yadda kuke gani. 09 11 67 49. Kun ga na sa number waya saboda farko akwai +234. Sai ka zo nan kai creating password. Password mai ƙarfi ake sawa. Yanzu ni zan sa password ɗin. Zan ɗan tsira saboda sirri. Kamar yadda kuke gani ina sa password. Password ɗin kasa nan kun gani shi za ka maimaita a nan. Gashi na cika password ɗina. Yanzu ka ƙare miye na gaba. Ka ƙara cika bayananka. Ina fatan kun ga yadda na fara rajista. Da farko username za ka sa. Na biyu za ka tarar da wannan dama already wanda ya gayyato ka. Sai ka sa sunanka. Ka sa sunan babanka. In ma suna uku ne in ka sa sunanka nan sai ka zo ka sa sunan babanka ka sa sunan tsakiya.
Nigeria, in ma ba Nigeria kake ba sai ka saka inda kake da ka danna zai baka ka zaɓa. Gashi nan birnin Kebbi, address ina nasa birnin Kebbi. Na ga dama sai in iya ƙarawa in ce irin area da nake behind Ondo, kun gani? Sai in zo email ɗinka ka sa, ka maimaita email, ka sa number wayanka, ka sa password mai kyau. Ka ƙare yanzu me ya rage maka? Sai ka zo ka danna I'm not a robot, ni ba butumi bane, ba robot bane. Wayan wani ba zai yi mai haka ba, zai ce ka yi zaɓen wani abu. To ya danganta da irin wayan da kake aiki da shi. Kun ga yadda na danna wannan alaman kawai ya samu good. To lalle ba lalle ne kai ka sa ya ce ma good ba. Kana iya ka sa sai ce sai ka zaɓi mota ko bridge ko wani abu haka. To kun gani saboda wayan da ya danganta da wayan da kake aiki da shi. Sai me na gaba sai ka danna register kawai. Kamar yadda kuke gani. Yanzu na riga na yi register sai ce in saving password ɗina. Yanzu za a tura ma da saƙo, shine abu na gaba. Za a tura mu da saƙo ta mail. Kun ga har ya shiga ko? Saboda email ɗin shi na cikin wayana. Ka karanta da kyau, ya ce please enter the 6-digit verification code that we sent to your email. Gashi nan wannan email ɗin sai in diba an ga wani irin lambobi ne aka turo. Kun ga gasu nan lambobin da aka turo. Kun gan su? Sorry. Ga lambobin da aka turo min nan. In na ga dama sai in je cikin email ɗin nawa, in yi minimizing. Sai in shiga email ɗin nawa domin in ɗauko wannan lambobin guda 6. Baɗan jira. Kamar yadda kuke gani ga saƙon da suka turo 5 billions ɗin nan. Kun gani? Sai in ɗauki lambobin nan da suka ce ga su 3719. Kun gani ko? Sai in zo in rubuta lambobin kamar haka 371918. Shikenan sai ka danna submit. Kun ga na danna. Shikenan yanzu na yi register. Yanzu ina register nan zai buɗe min me na gaba. Ni ma ina so in yi inviting saboda sun ce kai yanzu in kana so ka zama leader a tsarin nan ka yi inviting. Kun ga sponsor now. Ina so in tura wani link na sai in danna sponsor ɗin nan. Kamar yadda kuke gani ga link ɗina ya bayyana. In kuka karanta gashi nan Usman Kebbi shine ya register sai in kwafi gashi nan. Ina kwafi na yi okay. Shikenan yanzu ina so in tura wani link ɗina misali sai in zo nan in shiga. Kamar yadda kuke gani da na zo nan gashi da na tura mai na yi sharing ɗin link ɗin. Kun gani? To shine yanda ake register. Sai me na gaba wanda mutane suke so sani, yanzu na yi register kuma na iya kwafi link ɗina ko ga alama nan gurin. Kun gani? Sai ka taɓa saboda register ba a ƙare ba. Ga user nan ai ya bayyana. Me ne na gaba? Ana saka hoto a wannan tsarin ra'ayi. Idan kana so ka saka hoton ka ga dama sai ka danna wannan alama. Kamar yadda kuke gani bayan na danna sai ya nuno ma wannan abun, ya nuno ma profile ɗinka kamar haka. Kamar yadda kuke gani idan yanzu ka danna wannan alama da na danna ya buɗe ma wannan profile naka sai ka danna profile, my profile gashi. Yanzu ka danna zai nuno ma alama kamar haka ko? Gashi nan wannan ɗan Najeriya ne. Kun gani ko? Direct bai kawo kowa ba, total network ɗin shi ku duba ka gani. Nan za ka gani in ka kawo gashi nan directly sponsor wanda ya kawo sponsoring. Kun gani? Yanzu bai sa shekarun shi ba, ana sa shekaru. Kowa ya kiyaye ga gurin da za ka sa gashi nan age not to update sai ka taɓa shi. Kamar yadda kuke gani. Kana danna zai bayyana ma sunanka ya nuna ma ga gurin da za ka sa shekarunka na haihuwa. Ina fatar mun fahimta za ka sa nawa ga watan nawa ne. Tun farko kun ga ba su tambaye mu ba kamar tsarin jiha ba ko? To yanzu kamar yadda kuke gani wannan shekarun su ne zan rubuta ko? Kamar yadda kuke gani misali kai za ka rubuta shekarunka yadda suke. Ni yanzu gashi kawai ganin dama ne na sa wannan ba haka yake ba. To ina so in wa mutane shortcut ne saboda mu yi sauri mu da cikin bidiyon. Yanzu ga abu na gaba bayan na sa shekarun ga gurin da zan iya canja hotona. Kun gani? Sai ka taɓa wannan change profile picture sai ka danna kamar haka. Kana danna zai baka dama ka ɗauki hotonka ka saka kamar yadda kuke gani. Ni yanzu zan ɗauki hoton wannan. Kun gani? Ra'ayi ne. Kai za ka sa naka. Ni ba nawa bane na sa yanzu. Kun gani? Na ɗora hoto don ku ga cewa ga yadda ake saka hoton. Ina so mutane duk abin da suke tambaya su gan shi A to Z. Yanzu gashi ana bayyana ma duk bayananka da ka sa kai register. In ma ka yi kuskure sai ka gyara. Kun ga abu ne mai sauƙi. Ga guri nan. Ko? To, do you have a network in Canada? Number of marketers in your network. A gani? To wannan duk ba shi ne abin da ya zo da mu ba, da ni ma ba wani abu na sani game da wannan ƙasan ba. Yauwa, abin da yake tilas gashi yanzu na bayyana muku yadda za ka sa shekarunka sannan ka ɗora hotonka. Da ka sa fa shi kenan babu inda za ka danna waye update. Da ka sa ya riga ya hau yanzu bari in danna nan ku ga cewa hoton ya hau.
kun ga gashi hoton da ka ɗora ya riga ya hau, kun gani ko? To har mutanenka in kana so kai magana da su ga message, kai tsaye ma in ma kila aiki ne an fara mutum baya yi za ka iya danna ne, in an turo ma saƙo za ka iya gani a nan kamar yadda kuke gani, kun gani no message yet, ba wanda ya turo ba nan. Yanzu kuma kana iya bincika tsarin, ka bincika wa yake da dama ya yi ma magana kuma wa kake da dama ka yi wa magana. To wannan shine tsarin dai. Yanzu na ga duk abin da mutane suke buƙata kaɗan ne ya rage wanda ba su fahimta ba game da wannan tsarin. To in kai rajista, wannan shine abin da za mu yi domin mu jira. Yanzu sai in dawo home ɗina, kun ga profile nawa, sai ka je ƙasa ka ɗan karanta bayanansu kamar irin commission, bari mu ɗan danna wannan, kun gani shi ma dai an ce the back office for your commission will be available after launch. To za su yi launching suka ce very soon. Ubangiji Allah tabbatar mana da alkhairi. Wannan dai shine abin da mutane suke bukata domin su ga yadda ake register, yadda za ka kwafi link ɗinka, musamman da yadda ake register da kuma yadda ake sa wannan zip code ɗin. To wannan dai shine. Sannan wannan da kuke gani sponsor na in gayyaci wani yanzu ko kuma gashi nan mai affiliate link ɗin nan za ka iya danna shi. Wannan da kuke gani. Shi ma in ka danna zai baka dama kai sharing link ɗinka ko kai kwafi link ɗinka ka tura wa wanda kake so ya register ƙarƙashin ka. Kuma ni na ɗan yi bincike na daidai gwargwado tsarin na ga kamar alamun za mu samu riba, za mu samu nasara a cikin shi insha Allah. Allah ya dafa mana, ya tabbatar mana da alkhairi saboda su masu wannan tsarin sun riga sun gwada tsarin nasu sai da suka yi launching ɗin shi sannan suka gwada aiki da shi. Kamar aka ɗan yi training ɗin shi har da mutum miliyan 10 suka tabbatar lafiya ƙalau, sannan aka ba mu dama mu zo mu mai rajista ko za mu samu alkhairi da su. Allah ya dafa mana. Wannan shine yadda ake rajista farko da ƙarshe. Idan kuma Allah ya sa ka ga wannan bidiyon ka ƙare, ka kalla, ka fahimta, kai ma sai ka tura 'yan uwanka da abokan arziki kowa ya gani ya amfana. Wannan channel ɗin irin wannan abubuwa insha Allah masu kawo alkhairi duka za mu ci gaba da bayyana muku in dai sun samu. Sai dai abin da muke buƙata danna subscribe da kuma liking ɗin bidiyon ya burge ka. Sai ka yi sharing, ka danna ƙararrawa in dai aka ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Fatan alkhairi.